TSK Production. Ai soyayya ango da amarya sama ayyiri mata ku yi guda ana shagalin aure ga Hassan yau ya zamto ango Fatima amarya ta ango mata ku yi guda ana shagalin aure ga Hassan yau ya zamto ango Fatima amarya ana shagalin aure Fatima amarya ayya da fara na kira sunan Allah na sarkin da shi yake sai talla murana ka karan basira ya Allah na waƙar auren Hassan zan rera shi da Fatima amarya ango amarya tabbas kun yi dace cikin dubin masoya kun yi zarce ku duba taron da yau ku ake ta kwatance ka jero da sahibar ka hakan nasara ce angon amarya a yanzu ku shawara ce zan bada ku damke junan ku kar ku yi rabewa a gida na aure anan za ku yi zaunawa ku rufe sirrin junan ku amarya da ango ba wani sanya hayya ina kike shalelan ango faɗin ma'amarya gun ango ai wasan agunki ya zamjigo zai kare haƙinki haƙiƙa tabbas na san baya da sanya sama kai haba lalle shagali yake wurin nan na ga mata suna ta rawa sanadin ango ne ko amaryar ga yan uwa ni dai na sani auren nan an riga da an daurawa yau Hassan ya zamto miji ga faɗin mace kyakkyawa yau har shagali muke yau budiri muke a yau har guda muke yi wurin ango har amarya sama kai haba lalle hayya mai ganga ina bugun gangata yau da sauti na taho da birge manyan mata wai ina amara ta bikin gani sai ki fito ki joya ki ba da owa mai kyarata sannan da so aka samu duka mai yin so kai har amarya da ango fata gashi da ya sanya aure ya zamo ango gunki Fatima sannan ki amarya oyoyo ango amarya tashi ku taka naga kannan kuma sun taka yayyan kuma sun taka abokai kawaye ma sun taka iyaye suna ta sa albarka sama hajiya iya na gaishe ki uwar amarya ina kike anta Hadiza ki zo ki juya anti zi ina gaishe ki anta Aisha na gaishe ki maman Muhibba ina gaishe ki ina kike Hafsatu kanwar amarya ki tashi ki taka wata amarya na gaishe ki
Aisha ki tashi ki taka, yayyan amarya sanne da aiki, nana ai dole in gaishe ki. Hajara na yi wa baitinki, kannan amarya duk na saku. Zinata Hafsa na gaishe ku, Asamawa Mir ina gaishe ku. Ali kanin amarya ina gaishe ka. Maman Kairat ki tashi ki taka, kawar amarya Usaina ki taka. Sadiya ki tashi ki taka, Mardiya ina gaishe ki. Na kike ne innar amarya, inna Rabu na gaishe ki. Ummi Sakina tashi ku taka, Amina da Zainabu na gaishe ku. Fida da Mustapha sannun ku, yaya Salmi na gaishe ka. Sama Abdulsalam ina gaishe ka, ya baba na gaishe ka. Ina kike ne uwa gun ango, Hajiya Ummi uwa gun ango, yayar ango. Anti Rabu na gaishe ki, Anti Zainab ina gaishe ki, yaya Mukutar ina gaishe ka. Sama na kuke ne abokan ango, abokan ango. Sama kai, sama kai, habalalle, habalalle. Mutan Katsina na gaishe ku, Alubole ina gaishe ka, Anas Abiku ta gaishe ka, Abu Mai Nera na gaishe ka, Fada Mutu na gaishe ka, Hamadu Dudu na gaishe ka. An Khalifa Mai Buje yayi murna. Sama Ahmad Biti ma yayi murna, Yahya Junaidu ma yayi murna, Bangistam yau yayi murna, Mubarak Direba ma yayi murna. Muzammil Zube ka tashi ka taka, Kalisi ke ka tashi ka taka, Kwamarad Ahmad ce ka tashi ka taka. Ali Audo ina gaishe ka, Ali Sefi ina gaishe ka, Habibu Bala na gaishe ka, Yahaya Mubit ina gaishe ka. Sama Shamsu dan Uga gaishe ka, Malamai Lemu na gaishe ka, abokai na Kedi na gaishe ku, Ibrahim Dodo na gaishe ka, Ismail Sima tashi ka taka, Usman dan Messi na gaishe ka, FC Malaga na gaishe ka, Muhammad Inda tashi ka taka, Aminu Nomid ina gaishe ka, Mashukur dan Ustaz na gaishe ka, Naci Boy na gaishe ka, Yusuf Waison na gaishe ka, Mahadi ina gaishe ka, Nazifu ma ina gaishe ka, Mustapha ma ina gaishe ka, Rashka Kit ina gaishe ka, Umar Rumfa ya taya murna. Wai ina kake Awwale na gaishe ka, Ababala Ona ina kake Ona na gaishe ka. Ayyiri mata ku yi guda, ana shagalin aure, ga Hassan yau ya zamto ango, Fatima amarya, amarya ta ango. Ayyiri mata ku yi guda, ana shagalin aure, ga Hassan yau ya zamto ango, Fatima amarya. Ana shagalin aure, Fatima amarya.